Hello friends, barkanmu da yau kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon video. Insha Allah cikin wannan video za mu muku bayanin hanyoyi guda biyu wanda za ku na samun dala 100 ko dala 200 ko ma fiye da haka a duk wata. Don jin wannan hanyoyin ka biyo ni cikin wannan video. Amma idan wannan ne farkon zuwan wannan channel ta mu albarka, ka duba wannan kasan wannan bidiyon kai mana subscribe, sannan ka danna mana alaman kararrawa ka zabi ta yadda duk lokacin da muka daura sabon video kai sai za su rana kai. Hanyar farko ita ce hanyar content creation. Hanyar da zaka iya kirkiran bidiyo ka daura a YouTube ko a Facebook ko a Instagram ko a TikTok, duk wata za su na biyan ka. Misali kamar yadda kuke gani ana daura bidiyo a YouTube, so kowane wata idan ka kai ka'idar da suke so kowane wata za su dinga biyan ka, kuma kowane bidiyo za su dinga biyan ka idan kana daurawa. So abu na farko kafin ka fara content creation, wato ka fara kirkiran bidiyo, ya kamata ka zauna ka yi tunani akan me ma ya kamata ka fara yin bidiyo. Idan ka yi tunani akan me ya kamata ka yi bidiyo, sannan sai ka dinga scripting na bidiyon ka, wato ka dinga rubuta bidiyon ka. Duk bidiyon da za ka yi sai ka yi scripting nashi, sannan ka rubuta shi, sannan ka zo ka yi shi, sannan ka daura shi a duk platform ɗin da kake so. Akwai wasu platform ɗin da ba a biyan kuɗi, kawai zaka dinga daurawa ne. Duk kamfanin da suka kalli wannan bidiyo, idan za su iya baka talla, za su iya baka ayyuka wanda zaka dinga musu idan ayyukan ya shafi kamfanin su. Ta biyu ita ce sell online courses. Misali idan kana da ilimin crypto ko kuma kana da ilimin editing ko dai kana da wani ilimi na musamman, zaka je ka bude website, sannan ka dinga kirkiran bidiyoyi kana daurawa na website din. Duk mai bukata ya je ya biya kuɗi a sake mai wannan bidiyon. Misali idan ka iya crypto sosai, ka dinga bidiyo akan crypto kana daurawa wannan website din. Duk mai bukata zai je ya biya kuɗi, sannan a sake mai wannan bidiyon. Akwai abubuwa da yawa wanda zaka iya koyarwa ta wannan website din, kuma kana sai da kayanka ba tare da wani matsala ba. Yanwa anan muka kawo karshen wannan bidiyon, so ku yi mana liking, sannan ku yi mana sharing, sannan ku yi mana comment da ya burge ku. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba.